domin tabbatar da zaman lafiya a cikin gidanka a matsayinka na mai gida da yake da mata 1, 2, 3 har 4. Duk lokacin da wata ta tambaye ka wa ka fi so a cikin matanka, kar ka sanar da ita, domin ta iya yiwuwa tarko take son ta ɗana maka. Sannan kuma in kana son doka ta zauna a gidan, ka ɓoye wacce ka fi so, ba ka isa ka daidaita son da kake yi wa matanka ba, amma kuma ɓoyewa ya fi alkhairi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da matarsa take tambayar shi, ya Rasulullah, shin a cikin matarka wa ka fi so? Sai ya ce ke. Ta ji daɗi a ranta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji haka, to ya san akwai abin da zai biyo baya. Da ya tashi fita sai ya ɗauki wani abu ya bata ya ce ajiye min. Da ya fita sai ya bi dukkan sauran matansa ya babba su ajiya ya ajiye, ya ce ku ajiye min wannan, ajiye min wannan, ajiye min wannan, kowacce ya bata ajiya, kuma babu wacce ya ce wa kowacce kar ki sanar da ƴar uwarki na baki ajiya. Bai sanar da kowacce ya ba ma wance ajiya ba, duk a tunaninta ita kaɗai ya ba ajiya. Ranar kawai ya shigo cikin gida a tsakar gida, wannan matar tashi take ce mai, ya Rasulullahi, shin za ka iya maimaita abin da ka faɗa min daga ni sai kai? Sai ya ce wani abu kenan? Take cewa wacce ka fi so a cikin matanka, shin wa ka fi so a cikin matanka, za ka iya faɗa yanzu? Sai yake cewa tabbas zan iya faɗa mana. Ta ce ya Rasulullah, to wa ka fi so? Sai ya ce wacce ya bata ajiya. Nan take kowacce daga cikinsu ta ji daɗi, ta murmusa, ta zuciya, ta bar abin a zuciyarta, domin ta san ya bata ajiya, kuma babu wacce ta sanar da wance cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani ajiya, kuma shi ma bai sanar da kowa ba. Kun ga kenan ɓoyewan da ya ƙara ana yin siyasa wajen tabbatar da doka a cikin gida. Ba ko da yaushe ba ne za ka dinga sakar baki ko an ɓata maka rai ka ce wallahi wance ta fi ki, wance ta fi ki ƙoƙari, wance ta fi ki kwalliya. In kana ƙoƙarin daidaita su, in kana ƙoƙarin kwatanta wance da wance, to za a samu matsala, za ka iya tabbatar da matsala a cikin gidanka.